Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan gidan TV na Africa TV, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan wata mai alfarma, wata mai daraja, nake ƙara tunatar da mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da alkur'ani a cikin wannan watan. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da shi a cikin dare mai daraja mai albarka. Wani dare ne mai albarka? Daren lailatul qadr. A ina ake samun lailatul qadr? A cikin Ramadan. Don haka qur'ani an saukar da shi a cikin Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana wato Jibril yana wato mudarasa bitan alkur'ani da shi da Jibril a cikin Ramadan fiye da kowane lokaci, domin ya nuna cewa Ramadan wata ne na alkur'ani. Asali ba wani ambaton Allah SWT da ya fi daraja da ɗaukaka irin wato ka ambaci Allah SWT da karatun alkur'ani. So kuma sai ka dace gashi a cikin wata wanda yake na alkur'ani. Don haka Allah SWT yana so ya ga wato ibadanmu da kusanci ga Allah SWT cikin Qur'ani. Shi sa a cikin Ramadan, shi sa mafi yawan magabata idan Ramadan ya zo sukan aje duk wasu shagulgula, har da karantarwa fiqh, har karantar da hadisi, na'am, su farago kawai ga karatun alkur'ani da neman fahimtar shi da neman sanin ma'anonin shi. Wannan kuma shi abin da muka taso a ƙasarmu muka gani ana yi, wato cewa a cikin Ramadan za ga an fuskanto ƙur'ani da tafsiri da neman kowa yana so ya samu mai fahimta alƙur'ani. Neman fahimta alƙur'ani yana da muhimmanci, sannan kuma karanta shi yana da muhimmanci a cikin wata Ramadan. Yi ƙoƙari ka sayya wa kanka tsari so nawa za ka yi sauka a cikin Ramadan, domin wata ne na ƙur'ani. Karatu ibada ce mai sauƙi, ba wani kuɗi za ka fitar ba. Ɗauki littafinka, mushafinka, buɗe ƙur'aninka, karanta alƙur'ani. Samu kanka tsari lokacin da za ka sauke alƙur'ani. Sauka ɗaya, sauka biyu, sauka uku, duk lokacin da ka ƙara kuma Allah SWT zai ƙara maka albarka. Kada ka manta karatu alƙur'ani nan duk harafi ɗaya mutum yana da lada 10. Sannan Allah SWT ya sanya wata falala a cikin karatun Qur'ani, har wanda bai iya ba da ƙyar yake karantawa, Allah ya ce yana da lada 2, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da lada 2. alladhi yaqra alqur'ana wa yata'ata bihi lahu ajran. Duk wanda ke karanta Qur'ani yana kokarin ya iya, yana daddagewa, amma yana ba shi wahala, zai samu lada 2, ladan karatun da ladan kokarin shi da yake yi. Sannan shi ma wanda ya iya ya kware ba a bar shi a baya ba, Allah ya ce shi kan wannan Aisha kundum. Manzo ya ce ma as-safaratul kiramil barara, yana tare da manyan jakadu, masu jakadancin daukan alqur'ani, wato wasu mala'ika masu daraja da Allah SWT ya faɗa mana cewa wato kiramin barara. So zai samu daraja da matsayi tare da wa'annan mala'iku. Don haka karatun Qur'ani yan uwa yana da muhimmanci a duka rayuwa. Qur'ani duk lokacin da ka kusance shi, duk lokacin da Allah SWT zai ƙara baka daraja da ɗaukaka. Domin Allah SWT ya ɗauki mafi kyawun magana, mafi soyuwar littafi daga gare shi ya saukarwa a wannan al'umma. Don haka ya turo mana shi. Abin da ya kamata mu gane wannan falala da daraja da Allah SWT ya mana, sai mu ɗauki littafin nan mu rungume shi hannu biyu, sai kaga Allah SWT ya mana albarka a ciki. Amma idan muka ba da baya, muka bar littafin nan a baya, to shi ma Allah SWT zai ba da baya gare mu. Shi yasa ranar alkiyama idan aka tada wasu waɗanda suka ba littafin Allah da ambaton Allah baya, Allah SWT ya mai da su makafi. Za su ce ya za ka tada mu makafi bayan kuma a duniya muna gani? Ce mun tuwo maka ayoyi Qur'ani, mun tuwo maka bayanai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kayi biris, kayi kaman baka san da su. Shi yasa yau ma muka manta da kai. Don haka ƴan uwa, mu yi kokari a cikin wannan Ramadan kasance muna da sauka bayan sauka na littafin Allah SWT, ko Allah ya ji kanmu, ya rahamshe mu, ya so mu, ya kusantar da mu. Allah SWT ya sa mu dace. Allah SWT ya yi muna albarka a rayuwarmu, ya ba mu dagewa a wajen ambaton shi da nuna kasawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sha ruwa lafiya.
TV3